بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم إن شاء الله تعالى لدى أيهم وند الدرسي أتكلم آيات تسعين دولو السورة تخطو سورة النساء زام تاشر مسألة تكرشين مسألة تقوم شادة الحادي عشر فدن الله مدعوك في دمك نورا أتكلم ونن آية يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا an samu kalmar fatabayyanu wuri biyu a cikin aya guda fatabayyanu wala taqulu liman talqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaghuna 'arada al-hayati ad-dunya fa 'inda Allahi maghanim katira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu 'alaykum fatabayyanu kenan fatabayyanu a farkon aya da kuma karshen aya kuma kowanne daga ciki فتبينوا تفرقوا لتبيو دكا سنزو أكن سيغا تأمرني فتبينوا كنيمي بياني كنيمي تبج أما يما يتكلم فتبينوا أعاد الأمر بالتبيين للتأكيد وتياما يما يتأمرني لكلمة تبييني سبب كرف فاوال توكيدي ثم تحذيره عن مخالفة أمر الله daga dan kuma gargadi an yi gargadi daga sabawa ainihin umarnin Allah madaukaki fatabayyanu inna Allah kana bima ta'maluna khabira ay kalma fatabayyanu ihfazu anfusakum ku ciyaye kawunanku wajannibu hazzalan al-mubiqa lakum ku ciyaye kawunanku da rayukanku kunde san tadda su daga ainihin karkata wanda zai halakar da ku kunde san ta su daga duk wani duk wata hanya ta ainihin baudewa daga hanya ta Allah madaukaki wanda za ta halaka ku saboda fa tabayyanu ta karshe amma da take nufin fa man dallahu alaikum fa tabayyanu karkashin kalman fa tabayyanu التبين وميدا بك كرنتا أبايا كلبة تيمة فائم معنا معنا تبسايا كان أبنى بك كرنتا أبا أكوي فائم معنا الله يا أمر جيم ورشيوا فتبين سبب دي كرف فون التوكيد كما يهيمنا كرقبير سابا ومن ننسى to karkashin wannan fa tabayyanu akwai imtisalul amr wa ijtinabun nahi bin umarni da saba wa hani wadannan abubuwa guda biyu su ne ma'auni da ainihin musulmi mai son Allah mai son umarnin Allah musulmin da yake son Allah yana son umarnin Allah zaka gwada shi da ainihin ma'auni na ainihin imtithalul amr wa ijtinabun nahi bin umarni da nesanta da hanuwa daga ainihin hani da Allah madaukaki ya hana shi wannan ma'auni min alamatil mahabba bin umarni da kuma kaucewa hani yana ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna cewa kai mai son Allah alama min alamati mahabbati al-'abd lillah alama daga cikin alamomin cewa kana son Allah an ce wannan haramun ne manhiyun anhu ka bar shi ka ne sace shi wannan kuma halal ne kai shi
سبلاك امتثال الامر دين امرني دان داي سانتا دغا هاني علامه تي دغا تشين علامومين كونن باوا كما حلتشنس ايتا كما المحبه دا ايتا دي زاكا سامو نصرة الدنيا دا نصرة الاخره saboda akwai nau'o'i na ibadan da Allah madaukaki ya bautar da mu da su a nan duniya haka kuma lahira ma suna nan su ba a kauda su ba a daga su wasu na harshe wasu na aqida wasu na ayyuka daga misali kamar ziyara ibada ce akwai ta a lahira addu'o'i zikiri za a mai da shi numfashin mu kaga yanzu nan fashin mu iska tana shiga tana fita amma a can ba haka ba za a mai da zikiri da tsarkake Allah shine nan fashin zuciyar mu kuma tauhidin da muke kansa a yanzu da wanda muka sani da wanda bamu sani ba wannan tauhidi wanda yake cikin Qur'ani da Sunna tabbatacciya kenan yana nan a zuciyar mu ba zai fita ba wa ala ra'sihi al-mahabba amma duk wani abu sunan shi addini ko tauhidi idan babu mahabba to ya zama wani abu daban wanda ba zai amfana da mutum saboda haka akwai al-mahabba al-mahabba tana nan sawa'an bayna al-khaliq wal makhluq ko kuma bayna al-makhluqati anfusiha tsakanin Allah da ainihin mu halittu da kuma tsakanin mu da junan mu akwai mahabba bayna al-hayawanat كلمة حيوانات أنا نفق الحيوان بالمعنى الفلسفي والتاريخي والعقدي ما لم فلسفة لما لم أقيل التاريخ ذو سنتي حيوان تسنى نفق كل ما له روح لقى بندك إلى روحي أنا أجلنس حيوان وإن الدار الآخرة لهي الحيوان إتجاه حقيقة للنبوة حيوان شين لقى حالتا ديك إلى موزينا للروحي to akwai mahabba mahabba safi karfin bainal hayawan wal hayawan kawai hatta bainal jama'at wal hayawan har tsakanin sandararren abu da baya magana baya ci baya sha baya motsi a yadda inda yake nan yake shi ma akwai mahabba tsakanin mu da shi misali kamar lokacin da annabi ya hudu san Uhud da shi da sahabbai yace usbut ya Uhud فإنما عليك نبي وشاهدا أولي حديث النبي إلا وتأحد جبل يحبنا ونحبه وأنه يقول أكوي محبة سكانم حتى الجمال كما يقول أكوي محبة سكانم على الجنة وهكذا يعني سبب ذلك محبة تنادى مقويات تنادى مقويات تنادى أبوبة بسكي كرفة فاتح وأنه أبوبة سيكا فهنشيسو ka kai ga hakikanin su to za ka samu nasara tafiyar da zuciyarka akan wannan mahabba wanda kuma da ita ne komai zai ingantu da mahabba za a samu zamantakewa mai kyau tsakanin mace da namiji tsakanin iyaye da ƴaƴansu tsakanin shugabanni da talakawansu tsakanin mutanen da suke da siffa guda kamar ƴan kasuwa ƴan makaranta shi yasa idan kuka hadu a makaranta ko wani wuri ko wajen neman arziki in kuka watsa sai ga mutanen da mahabba ta yi karfi tsakanin su ba sa yankewa sai ce maka mutum yana da aboki sun hadu a makaranta kuma wannan aboki ba shi kadai ne kuka hadu ba amma shi kadai ne mahabba ta tabbata sadiqa tsakanin ka da shi to wannan abu ne muhimmi jidda sosai wanda kusan shine kashin bayan duk wani abu sunan shi haraka ko motsi duk wani abu sunan shi sukuni ko harakatul mahabba ita ce kashin bayan sa to waɗannan muqawiyatul mahabba akwai buƙatar mu san wasu daga cikin su kaman kudu haka wanda za su taimaka mana sosai na farko yana da kyau ka sani lallai dan adam mutum yana son kanshi kowane mutum yana son kai wa baqa'u kuma yana so ya wanzu ya kasance yana nan
a duniyar nan yana nan duk da cewa wasu sun fi wasu misali kamar duk mutumin da baya sallah ko duk mutumin da ba musulmi ba ya fi son rayuwa fiye da mai sallah a dubule Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya ala ayi haya kowane irin ne zama yana raye kan bukatunsa wanda musulmi idan an kai shiga wani mataki to shi ba zai so ahrasan nasi ala haya ba shi zai so ya tafi ne kawai idan an kai musulmi wani mataki ba zai ji tsoron ya tafi me yasa zai tafi saboda mahabbar take zuciyarsa kowane mutum wato kullu insan kana yuhibbu nafsahu wa baqa'ahu wa kamalahu kowane mutum yana son kansa yana son wanzuwansa yana son kuma ya zama kamili a ganshi kamili a ji shi kamili wadama wujudi kuma kowane mutum yana so zaman sa ya dawwama ba ya yanke ba kuma kowane mutum wa yakrahu didda dalika yana kyaman sabanin haka duk wanda ba da yake sabanin haka rashin wanzuwa rashin kamala rashin dawwama waɗannan gabuwa ko abin da yake nakasa shi baya so sai kaman halaka wal adam ya zama babu wal naqsa wal nuqsan nakasu waɗannan gabuwa mutum baya so su to amma nan akwai tambaya shin baya san su ta wani hanya ta hanyar aljibilla atul khalqiyya ko kuma ta hanyar wato ainihin ad-diyana shar'iyya shin baya so ta fiskar halitta da Allah ya halicce shi kuma ta addini ne ya gaya masa addini ne ya gaya masa ya zama kana da wannan a'a ba addini ne ya gaya masa haka Allah ya halicce mu Allah ya halicce mu da insha Allah ce mu da jibilla wato fitriya da Allah ya halicce mu da ita haka muke kowane mutum haka yake wani yafi wani wani yafi wani amma al-asl shine haka muke malamai suna cewa wahadihi aw wahadha jibillatu kulli hayy wanda ita ke dabi'ar duk wani abu mai rai duk wani abu mai rai to yana son wadannan abubuwa da muka lissafa su la yatasawwaru an yanfaka anha ba tunanin dan adam zai rabu da wannan abu ba tunanin haka وهذا يقتضي غاية المحبة لله wannan abun wannan dabi'a abinda take nunawa da wajabtawa akan ka shine ka zama kana da makurin kauna ga Allah madaukaki ka zama kana da makurin ka kai karshe inda hali ga Allah madaukaki saboda me wannan rai da ruhi da ruhinka da kake so waye baka Allah ya baka son wanzuwa da kamala da son a ce zaman ka ya dawwama da kin kishiyan haka na halaka da rashi da nakasu duk wannan Allah shi ya baka wannan idan kar Allah shi ya baka wannan to wannan Allah ne ya baka wannan abubuwa da kake jin dadin su a rayuwa to akwai bukatun ka so shi ba ka ki shi idan kuma har zaka so shi to zaka auna kanka da abu daya ko abu biyu shine bin umarni da ne santaka daga hannu indai wannan Allah da gaske ne muke sonsa to gashi ya umurce mu muyi kaza kuma gashi ya hana mu mu bar kaza fa innal insana idha arafa rabba lalle mutum idan ya san mahaliccin sa a arafa qat'an ya sani a yanke anna wujudahu lalle dawwaman sa samuwan sa da zaman sa a nan duniya ko zaman sa a lahira wa dawaman da dawaman sa wa kamalahu da kamalan da yake da ita duk da cewa kamalan da muke da ita nisbiyya ce ta danganta wani yafi wani kamala ba ana rufin kamalan da za a kiyasta ta da ta Allah ba waɗannan abubuwa guda da cewa akwai ka an samar da kai da dawwaman ka da kamalan ka gaba ɗaya daga wajen Allah yake in ka duba da kyau daga wajen Allah yake wa annahu al-mukhtari'u lahu ma Allah madaukaki shine ya kago ka daga babu sai ya kawo ka ya baka alatu da nakorori daga bai kala kala kana jin dadin su da su
jin dadin da dan adam yake ji a jikinsa kashi biyu ne, akwai na ruhi akwai na jiki. Na ruhi ba nau'i guda bane, ba wanda ya san ya kansa sai Allah. Na jiki ba nau'i guda bane, ba wanda ya san ya kansa sai Allah. Misali ka duba tafiya da kake da kafa, wannan takawa da kake lafiya lau, akwai jin dadin da kake ji wanda ya bambanta da jin dadin kallo da jin dadin magana, shin ba akwai lazza a ciki da jin dadin dandano abu ko shan wani abu ko cin wani abu? Ga da jin dadi na kunne, jin dadin kwakwalwa daban yake da na zuciya, na zuciya daban yake da sauran kayan ciki, koda guda biyu da hanta da hanji da sauran a kafa, ma jin dadin da kake da gwiwa ya bambanta na sandan kafa. Wato akwai malaz mutanawwi'a, Allah ya nawwa'a mana jin dadi da gaban mu iri-iri. Wata gaba jin dadin da take ji ba nau'i guda bane, misali yanzu ido tana kallon abubuwa da yawa, kuma duk lokacin da ka kalli wani abu da zuciyanka yake so ta jin dadi, jin dadin kallo ma daban yake. Kuma idan ka kalli abu da kana da ilimi akan sa, jin dadin kallon sa da taba shi ma daban yake da abinda baka da ilimi akan sa. Abinda kana da ilimi akan sa, ka san farashin sa, ka san amfanin sa, ka san dadewar sa, ka san nagartan sa, ya bambanta da abinda baka san komai akan sa. To wannan abubuwa daga wajen wa? Biyadillahi azza wajal, daga wajen Allah madaukaki. To wannan Allah abin so ne, idan kuma abin so ne ta abi umurnin sa, ane santa daga ainihin hannunsa. Saboda kan mujidu li zatihi, Allah shi ya samar da zatinka. Ba'da an kana adaman bahda, bayan da ka zama babu, tsantsan babu, bayan da babu ne gaba ɗaya kawai, kafin Allah ya halice mu ina muke babu, a wani duniya muke babu ma gaba ɗaya, la ruhan wala jasanan babu. Laula fadlullahi alayhi bi ijadihi, ba dan falalan Allah gare shi da ainihin samar da shi. Wa hadha naqisun ba'da alwujud, idan kuma Allah ya samar da mu daga babu, babun nan an fitar da mu daga gare ta. Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumeetukum thumma yuhyeekum thumma ilayhi turja'un, bayan da Allah ya samar da mu sai ya makala mana rauni, ya makala mana rauni a farko da kuma ƙarshe, shi ma raunin shi ma nau'i nau'i. Wani raunin farko ba sosai ba, zai tsallake shi, wani kuma raunin ƙarshe ma ba sosai ba. Wa man nu'ammirhu nunakkishu aw nankushu fil khalqi afala ya'qilun, aya ce amma, amma banda wasu afraj, banda wasu ɗaiɗaikun mutane, suna girma suna ƙara ƙarfi suna ƙara yin kyau. A tarihi an samu irin wannan mutanen da yawa, an samu a tarihi. To da Allah ya makala mana rauni, raunin da shine na kaso da muke da shi, ko ta fuskar ruhin mu, ko ta fuskar ɗabi'un mu, ko ta fuskar jikin mu, duk muna da shi. Wannan rauni da muke da shi, sai Allah ya samar mana da magungunansa, samar mana da maganinsa. Wanda kuma bai samar da maganinsa ba, to zai maka kyakkyawan sakamako a lahira. Misali yanzu duk mutumin da ya yi hurhura fari, in ya bar shi da kansa ba zai canza ba, kuma matuƙar haka Allah yana baka lada kuma yana jin kunyanka. Lokacin da gashinka yake baki baka da wannan alfarma, Allah yana jin kunyanka, Allah kuma zai karrama ka, kuma zai ma kyakkyawan sakamako a lahira. Kan wannan ka yi hurhura kana bautan Allah, to kaga wannan shi ma wani nau'i ne na magani. Ba dan Allah madaukaki ya yi mana falala bit takmili ala nafs, ya ba mu wato kammala wannan nakasa da wasu abubuwa, misali yawan addu'a, yawan zikiri, yawan ibada, yawan ta'alluki da addini yana karfafa ruhi, ruhi ta zama tana da karfi a gangan jiki. Idan ruhi tana da karfi, to jiki ma zai kara samun lafiya, sai kaga ciwon ma ba za ka ji shi. ولذا قال الحسن البصري شيخ الإمام الحسن البصري يجي من عرف ربه أحبه وند يسمها للجنس زي قونا، ومن عرف الدنيا زهد فيها
wanda ya san duniya kuma zai yi kaurace mata da zuciyarsa. Wa kaifa yatasawwar, ya zaka suranta ko ya za a suranta mutun ya so kanshi amma ba zai so mahaliccinsa wanda shi ya harce shi ya tsaida shi ba. Wannan gaba ta farko. In dai kana son kanka to wannan kanka da kake so Allah shi ya baka, to ya kamata ka so Allah fere kanka. Wannan darasin farko daga cikin al-muqawiyat. Darasi na biyu daga cikin al-muqawiyat, al-insanu bit-tab'i yuhibbu man ahsana ilayhi. Mutun da dabi'ansa, in an ce dabi'a shine yadda Allah ya halice ka, jibilla at-tabi'a al-jibilliyya, dabi'an da kazo duniya da ita yadda Allah ya dabi'antar da kai, yadda ya halice ka, yadda ya takwininka, yadda ya taswiya ta mutun akan wannan dabi'a, to Allah ya dabi'antar da mu akan muna son wanda zai kyautata mana. Dumbai rai mabukaci ne, dumbai rai mabukaci, to idan an kyautata masa wannan bukata kuma na kasa ne, idan an kyautata masa to zaka ga zuciyarsa zai karkata zuwa ga wanda ya kyautata masa. Shi da insanu da tabi'i yuhibbu man ahsana ilayhi, mutum da dabi'ansa yana son wanda yake kyautata masa. Wala tafahu, da mutumin da ya mulatafa da shi, mutumin da yake mu'amala da shi da sauki, da kalima tayyiba min al-mulatafa, ya dan mutum ya dauke maka wani nauyi wanda ya damu tunaninka, ko wani nauyi wanda wannan nauyi ya addabi ruhinka, ko ya addabi zuciyanka, ko ya addabi rayuwanka, sai wani dan uwanka ya dauke maka wannan nauyi, to wannan mulatafa ce babba. Wa wasahu, kuma ka shiga hali sai mutum ya zo maka ya yi maka menene ta'ziya, haƙurtarwa, ba wai dole da suwa ba, kamar hasara su ga abubuwan baƙin ciki misali, a samu mutum ya baka magana yana daga cikin nan. Haka duk mutumin da in ta dabali da suratihi, duk mutumin da ya tashi ya zabu da saboda ya goyi bayanka ya taimake ka, za ka ga zuciyanka ya karkata gare shi. Wa qama a'da'ahu, haka duk mutumin da ya fuskanci maƙiyanka shi ma zuciyanka zai karkata gare shi. Wa a'anahu ala jami'i aghradihi, kuma duk mutumin da ya taimaka maka kan mafi yawa daga cikin buƙatunka da muradunka da manufofinka, ko kuma gaba ɗayan su, ko wani sashi mai tsoka a cikin su. To Imam Ibn Qudama yace fa innahu mahbubun indahu la mahala, wannan mutum abin ƙauna ne wajen ka, ba mahala, ba makawa, ba yadda za ka yi kake shi, kai kanka ma in kace za ka yi shi ma ba za ka yi, saboda zuciyarka ya yanke hukunci akan cewa shi ga inda yake. Har ma zai kasance zuciya ba za ka iya jansa ba, ba za ka iya daga shi daga inda ya fuskanta ba. Wa idha arafa al-insanu haqqal ma'rifa alima, idan mutum ya san sani na gaskiya, me sani na gaskiya shine sanin da ya kwanta maka zuciya, sanin da ya kwanta maka kwakwalwa, sanin da yake binka ka gamsu da shi, kwakwalwanka ya fara tunani a kansa. Idan sani ya fara shiganka, za ka kwakwalwanka yana hira akan wannan abu, to abun ya fara shiganka kenan. To idan har ka san wannan, to alima anna al-muhsina ilayhi huwa Allah subhanahu, in dai har ka san haka, to ka san cewa wanda yake maka ihsani na asali na haƙiƙa shi ne Allah Maɗaukaki. Duk wanda zai maka ihsani, to Allah ya yi masa ihsani kuma ya sa masa tunani kafin ya iya maka, ko kuma shi wanda ya maka ihsani Allah da kansa ya halice shi don ya zama tsaninka kamar iyayenmu gaba ɗaya. Wa anwa'u ihsanihi, nau'o'i na ihsanin Allah zuwa gare mu, la yuhitu bihi hasr, babu wani abu da zai kewaye ya kidaye wannan saboda yawan su. Li qawlihi ta'ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in dai kun ce za ku lissafa ni'imomin da Allah ya muku ba za ku iya. Wa fi anfusikum afala tubsirun, kaga ba za mu iya ba saboda yawan su. Li annahu huwa al-muhsinu fi al-haqiqa, Allah madaukaki a haƙiƙa ne lamari shine muhsini.
saboda shi kadai ne yake da abin da yake hannunsa baya kare kuma inda kun yanfar وما عند الله باق أبنى كوكي دا شي زي قال أما أبنى كي وجن الله باق مي ونزوا لا ينفت ونشيني أبنى بيو لك جنك المقويات وانا إذن كساني كونانك غا الله زي كرفي كما ذاك سامو نصروري ندوني أدن لاهرة وجن الله إن شاء الله أبنى أكو لك جنك المقويات واتوشيني المحسن في نفسه mutumin kirki mutumin da yake ihsani kalmar muhsin tana da mukabbi tana da funka kyautata tsakaninka da Allah ka kyautata tsakaninka da mutanen kirki saboda mutanen kirki so da zaka tausasa musu ka kyautata musu ba za su mayar maka da muni ba ko da su mayar maka da kyakkyawan sakamako ko kuma su yi maka wani abu da zai inganta tsakaninka da Allah amma dan da ba mutanen kirki ba su ba haka ba su iya ihsaninka iya cutuwanka da tashin hankalinka da su ihsani baya maganin su ko wane irin ihsani ihsanin kalma ne ihsanin taimako ne menene duka ba zai jara su ba saboda la'imin mutum masharrancin mutum wanda shi ya zo da sharrin sa a duniya ya tarar da addini bai maida hankali kan addini bai jara shi ba to wannan la'imi ba zai taba jaruwa shi yasa al-Imam Ibn Hani al-Hamdani ɗaya daga cikin malaman Andalus yana da littafi sunan shi Diwanul Hamdani idan ka karanta wannan littafi to idan mutum da hankalinsa 10 cikin 100 ne kawai yake da hankalinsa yake aiki 10 cikin 100 to zai yi aiki 100 bisa 100 zaka yi iktisabin khibrat zaka samu kwarewa sosai daga samu tunani ka samu abubuwa sosai na sanin jama'a da gobe a ciki yana cewa wallaimu la yukhlisul wudda wa in wafaqa wa rafaq la'imin mutum ba zai taba kyautata niyyarsa game da kai ba ko da yayi muwafaqa da kai akan abin da kake kansa ko yayi murafaqa ya rakaka yana tare da kai akan abin da kake kansa amma zuciyarsa la yukhlis to amma abinda bake magana akan sa nan na uku shidan muhsin fi nafsihi mutumin da ya kyautata shi karan kansa wa in lam yasil ilayka ihsanu ko da ihsanin sa alherin sa kar mu manta ihsani shine abinda muka karanta wata muhadara wanda ihsani yana da ma'ana mai fadi ba wai ihsani shine ka dauki wani abu ka taimaka mutum wannan kawai ihsani ba wanda shi ma ihsani ya amma ba shi kadai komai da ka sani yana zama ihsani kyakkyawan mu'amala da mutane ihsani ka daraja na gaba ihsani ne ka mutunta wanda Allah ya bashi falala ihsani ne ka zama kana da ladabi cikin jama'a ihsani ne ka kame harshenka daga tsoma shi a mutuncin mutane ihsani ne da sauran abubuwa da ka san ba su da kyau ka bar su ihsani ne saboda ka abin yana da yawa ma'ana sai yana da fadi ko da idan ka ji labarin mutumin kirki ko da ihsaninsa bai kai gare ka ba in ji Imam Ibn Qudama to mahbubun fi tibaa to zaka ji shi kana son sa a dabi'an baka taba ganin mutum ba amma zaka ji kana son mutum saboda mai saboda shi wannan mutum ya siffanta da siffan asoshi kuma ya siffanta da siffan ya dauka ya ba wasu idan kana da ihsani to kana da ka dauka ka ba wasu wani ba shi da komai amma yana da kyakkyawan dabi'a sai ka ga kowa yana son shi to wannan kyakkyawan dabi'a ita ce ihsanin sa da yawa mutane ya kama sharrin sa daga mutane ya kuma mu'amalance su da abin da zai hutar da zuciyarsu saboda zuciya idan zafi yayi masa yawa to zai gudu ne ba kaman jiki ba zai iya guduwa amma zuciya shi zai bar wajen sai malam yace fa innahu idza balagaka an malikin min al-muluk idan labari ya kai gare ka daga wani sarki daga cikin sarakuna annahu alimun inji Imam Ibn Qudama a cikin Minhajul Qasirin yace wannan sarki mai ilimi ne adili ne abidu mai ibada ne rafiqul bin nas mai tausaya wa mutane mutalattifun bihim wato yana tausaya wa mutane yana kuma mu'amalantansu da abin da ya kamata wa huwa fi qutrin ba'id
wannan sarki yana cikin wata kasa manesanciya da inda kuke fa innaka tuhibbu to kai zaka so shi wa tajidu fi nafsika maylan katiran ilayhi kuma zaka samu karkata mai yawa zuwa ga wannan sarki saboda mai saboda wannan sifofi da aka bashi wasu sifofin da aka bada labari akan sa alimun adilun abidun rafiqun binnas mutalattifun bi wanda yana ishara zuwa ga ainihin maganar farko al-muhsinu fi nafsihi wa in lam yasil ilayka ihsanuhu mahbubun fi at-tiba' inda kai mutumin kirki ne duk inda kake ka zama mutumin kirki kamar da Sheikh Abdul Hamid Kishi yana faɗa cewa kowannen mu ya jara kansa ya jara jama'an da yake cikin su yafi aula da yayyawo bai jara kansa ba bai jara mutanen da suke cikin sa فليبلغ كل منا ما يستطيع تبليغه في مكان كوا يسد ابن ده يسد شي عين ده يجي سي كغا حسكي نان حسكي نتن سي سو حدو سب سي سو جاره سكانن سو يتي فهذا حب المحسن يتي تو wannan shine kaunan muhsinin mutum min haythu innahu muhsin ta bangaren babin cewa shi muhsini ne kaga tun wannan sarki da aka bani labari kaga bai baka komai ba amma tun da shi fi nafsihi fi qararati nafsihi muhsin sai ka ji zuciyanka ya karkata gare shi to ina ga wanda ya kyautata maka sai malai yace fadlan an an yakuna muhsinan ilayk bai kyautata maka ba kaso shi to ina ga wanda ya kyautata maka kaga ba zargi yace wa hada yaqtadi hubballahi idan muka fahimci dan kadan ba yana da wannan bakana yana da wannan matsayi to Allah wani irin kyautatawa ne Allah bai mana ba idan wani ya kyautata maka juz'iyyan ya cancanci kaso shi to ina Allah da ya mana komai ya halice mu yana tare da mu har yanzu mutane da yawa sun fi mu ni'imomi na duniya da yawa amma Allah bai ganar da su addini ba mu kuma gashi muna sallah muna azumi muna iya abin da zamu iya yi kuma mun yarda cewa muna da rauni muna duk abubuwa kuma mun yarda Allah zai yafe mana to kaga ashe anan akwai daukan darasi akwai bukatun mutum yayi hira ya tattauna da zuciyarsa da rayuwarsa shi karan kansa fi dakhilihi a cikin sa a duniyan ruhinka akwai bukatun ka tattauna kai nazari akan wannan saboda ka wa hada yaqtadi hubballahi wanda ya cancanci son Allah bal yaqtadi alla yuhibba ghayrahu wanda ya cancanta ma kada ka so wani Allah illa bi haythu an yata'allaqa minhu bi sabab sai duk wanda ya ta'alluki da igiyan Allah ka so Allah da wanda ya ta'alluki da igiyansa kawai amma wanda bai ta'alluki da igiyan Allah ba karka daurawa kan zuciyanka lodi masharranci da ibin mutum karka ji kana son sa son zai zama maka azaba abin zai ishe ka daga baya ya lalata rayuwarka yace fa innahu ta'ala huwa al-muhsin ila kulli kafa Allah ma dauki shi ya kyautata wa kowa da kowa gaba daya tun daga Adamu tun abin baban mu Adam har zuwa adadin da bamu sani ba na karshen bayin sa ya kyautata musu bi ijadihim ta hanyar samar da mu wa takmilihim bil a'dha ya kode ya samar da mu da Allah ya halice mu haka kawai a dunkule kaman dutse da ba za mu ji dadin rayuwar mu amma Allah ya halice mu da atraf hannaye hannuwa kafafuwa da sauran da kunnuwa da sauran su waɗannan qatarab da su ne muke jin dadin rayuwar mu wal asbab allati hiya min daruratih kuma ya halace mu da sabuba da ainihin sanadi sanadi wanda suna daga cikin larurar rayuwar mu wa tarfihihim da kuma jin dadin mu da walwalan mu da sakewan mu a rayuwa ila ghairi dhalika min an'am zuwa ga abin da ba wannan bar daga cikin nemomin Allah allati la tuhsa wanda ba ma iya lissafa su fa kaifa yaqulu ghayruhu muhsinan ya za kuma wannan Allah ya za mu sifanta shi da cewa shi ba muhsini mai zaman kansa a'a duk wanda yake muhsin to ihsanuhu min indillah ihsanin sa daga wajen Allah ya samu to amma ka sani cewa shi wannan da yake muhsin makhluqi da anta shi ma muhsin ne shi karan kansa da isalinsa gaba daya hasana min hasanatillah
misali babu makhluqin da ya zama musini kaman annabi to amma annabin kansa da ihsanansa da abin da yazo da shi gaba daya ka dauke shi ka sashi cikin hasanat na Allah madaukaki to hasana ce daga cikin hasanatillah saboda ka wadalika almuhsin hasanatun min hasanati qudratihi inji imam ibn qudamah yace hasana ce daga cikin hasanu hasanat nabuwayan Allah da karfin sa da kudransa yace fa man arafa hadha wanda ya san wannan لم يحب إلا الله وما تعلق به بسبب إن دي كاسم ونن دي شو فأنا أبو وقدعو تو بزاك سوكوا بسي الله سوكوا مسي ون دي تعلق دعال ون دي شيني كرشن قبنا أبو سي أبنا هدو وما شيني نكرشين شيني كل من اتصف بالصفات الحميدة دو ون دي صفان تدسفو في شاوهو abun yabo daga ciki sifatul ilmi sifatul ihsani sifata qudra sifata karamci sifatal kalima tayyiba sifata sa'atu sadr sifatu ta irji mai fadi mana zaka tattara abubuwa na damuwa da yawa ka iya hade su kar ka bari su dame ka karka bari su gurbata addini su bata zamantakewa wat tawadu'a da sifata tawalu wal ibti'ad 'anil raza'il dan da yasantar raza'il duk wani abu da mun san bashi da kyau makruhi ne haramun ne shirka ne duk mun ne sace shi wanda daga cikin da yasantar raza'il shine duk lokacin da zaka shiga mutane kai niyyan cewa zaka shiga cikin mutane ba zaka cutar da su ko da sun cutar da kai wato shine kaful adha anan nas kamil cutar ka ga mutane wal ithar da fifita wani akan kanka da wani abu abinci ne abin sha ne tufafi ne magani ne wani alheri ne kana so amma ka danne malamai sun ce jaranta abu biyu ne ga abin tsoro kowa na jin tsoro amma ka danne zuciyarka kar kai motsiya baya shine shaja'a jarumi ba wai baya jin tsoro bane yana jin tsoro amma Allah ya bashi ikon danne zuciyarsa gyaranta ta biyu ka ga wani abu kana so daga cikin bukatu na rayuwa kana so kuma kana da bukata amma ka danne zuciyarka kar ka taba shi kuma kar ka nuna kana so wannan shi ma jaranta to na farko an fi samun mutane da yawa su ga abin tsoro su jure ana iya samun mutane a kuya a gaban tsoro za a samu mutanen da suke suna da karfi a gaban tsoro idan tsoro yana gaban su amma da wuya a samu mutane da yawa a gaban kwadayi makamin kwadayi yana da kaifi saboda makamin tsoro saboda tsoro idan ta kama zaka ɗebe tsammani daga ruhinka sai ka ji baka jin zafi sai a sare ka ma baka jin zafi saboda ka ɗebe tsammani amma kwadayi kullun yana karuwa iya ganin ka iya kwadayin ka iya maitanka akan sa sai kaga mutum baya iya juriya yasa malamai idan kalman kwadayi din ba hada ta da ilimi ba to abin zargi ne zace kana fulanun harisun ala talabil ilmi كان فلان حريصا على طلب العلم او على نشر العلم اذا ايبا مك كلمه حريص اكن علمي تو wannan wani abu ne amma ana daukan ta an jefa ta a duniyar ta ya zama abin zargi inji Sheikh Islam Ibn Taymiyyah saboda ka sifatul isar tana da wuya Allah ya ce bal yusiruna al hayat ad dunya ulaika alladhina istahabbu al hayat ad dunya ala al akhirah to amma idan muka kalli sahabbai zamu ga yadda suka yi isar abu gashi kana so amma ka danna zuciyarka kar ka nuna kana so ka nuna dattako a ba wani wannan bai yana da nauyi sai ka jarraba shi saboda zuciyar zai ci gaba da zargin ka zai ci gaba da bude ma wuta yanzu aida ka dauka aida kaza kaza yanzu da kana cikin hali kaza ai aida kaza kaza ai washafaqa da tausayi ka tausaya ma wanda ya cancanci tausayi wa taqdimi fa'ilati al-ghairi ala fa'ilati ka gabatar da biyan bukatan wani akan biyan bukatan
to duk mutumin da yake da waɗannan sifofi da ɗabi'u fal qulubu tuhibbuhu zukatan mutane za su so shi wa taqtaribu minhu kuma mutane za su kusance shi wa tuwaqqiruhu kuma za su girmama shi wa taqifu ma'ahu al-wuquf al-khalis kuma za su tsaya tare da shi tsayuwa ta gaskiya idan kan shiga shidda idan kan shiga tsanani to ba za su ja baya ba wannan shine karin bayani dangane da gaba ta 11 to yanzu zamu shiga cikin fawaidul aya wanda Malam Usaimin yake kawo su da farko daga cikin darussa da zamu dauka a wannan aya shine wujubut tasabbut fil umur at-tasabbut fil umur wajibcin tabbaci cikin al'amura idan abu in ba ai tabbaci ba zai cuza al'amura guda biyu duk abin da idan baka bi diddigi baka yi tabbaci ba a ƙarshe in ya barke in ya kunce a can zai zama masifa to dole ka bi diddigin sa ka kai shi ƙarshe kuma duk abin da idan ka bi diddigin sa bin diddigi karan kansa yana kawo matsala to karka bi diddigin sa abu biyu ne masu kama da juna kuma suna iya rikitar da mutum duk abin da in ba a bi diddigin sa ba zai zama matsala to abin diddigin sa a gyara shi kuma duk abin da idan an bi diddigin sa yana kawo matsala bin diddigi zai shine ma matsala to karka bi diddigin dalil shi to amma abin da shafi masailul al-ahkam wannan wajibi ne a bi diddigin matsala kai ta karshe wancan da ba a so a bi diddigi shine tabai'un nas tabi'un mutane misali idan kace duk mutum zaka bi diddigin sa to zaka iya samu wani wanda kafin ka bi diddigin sa kana kaune shi amma da ka bi diddigin sai ka gano su manyan matsaloli wanda waɗannan matsaloli sun shafi rayuwarsa wanda kai kuma wannan abubuwa baka so kaga matsala ta zo kenan ta irin waɗannan ne shi yasa kullum mutum yana roƙi Allah kan raunin sa kar ya zama a cikin gaba mafi muhimmanci na rayuwarsa ma'ana raunin ka ya zama yana cikin gaba wato boyayya wanda ba za ta cutar da addini ba ta cutar da mu'amalanka da mutane to wujubat tasabbut fil umur hatta fil jihad har ma cikin jihadi ma ana so a nemi tabbaci wal kalamil manqul kuma duk magana da aka nakalto duk magana da ta zo wajenka an nakalto ta magana ce da tana buƙatar tabbaci sai ka bi ka samu tabbaci saboda kar ka zo ka yadda da ita kai aiki da ita ko maganar nan dan ya ce ba magana ce sahihiya ilman kana aw kalaman adiyya sawa'an ba ilimi ne aka fadi baka samu tabbaci baka nemi tabbaci aw kalaman adiyyan ko magana ta yau da kullum saboda yau da kullum akwai maganganu masu yawa aw ma yata'allaqu bi a'radin nas ko abinda ya ta'allaka da ainihin mutuncin mutane shi ba ka bi diddigi ka tabbatar eh haka ne ko ba haka bane ila akhiri wa huquqihim da kuma haƙoƙin mutane shin abu kaza haƙin wane ne abu kaza haƙin su wane ne aga sai ka bi diddigi ka tabbatar saboda kar ka zo ka dauki haƙin wani ka ba wani in baka bi diddigi ka tabbatar ba kuma asali idan Allah ya bada umarni to wajibci ake nufi indai Allah ya ce aje ayi to tilas ne aje ayi sai in dalili ya hana wannan shine dalili kuma ya kasance daga gare shi wannan ita ce fa'ida ta farko fa'ida ta biyu alwajibu abin da ya wajaba kanmu a matsayin mu na musulmi a matsayin mu na mutane musulmi shine mu'amalatul khalq bil zahir mu'amalancin mutane a zahirin su yadda muka gansu kenan shine bara'a albara'a mu a musulunci mun saba wa dokokin Burtaniya da dokokin Faransa mu a wajenmu asali musulmi asali tunda baka da hujja akan kowa kowa ma mutumin kirki mutum ba barawo ba ba makaryaci ba ba komai ba musulmi ne sai idan ayyukansa da maganganunsa suka tabbatar aikinsa ta karfafa maganarsa maganarsa ta karfafa aikinsa sai ya tashi daga wancan ma'ana na farko ya zama barawo ya zama maha'inci ya zama munafiki ya zama mai yaudari maciyin amana to yanzu kuma zaka kalle shi da wannan kallo cewa wannan mutum ba gari umbai ba kubutacce bane su wancan kuma tura dokokin su tun farko suna maka kallon kai mugun mutum ne
sai idan ayyukanka sun tabbatar kai ba mugun mutum ba kaga muna da mamaki mu a masalin cikin al-asl shine al-bara'a su kuma al-asl shine al-ittiham shi yasa za a kama mutum a je a kulle shi sai a yi bincike kaga kuma asali ba haka bane asali za a yi bincike kafin a kama mutum ana kama ka sai a zaunar da kai kaza ne kaza ne kaza ne kaza shi yasa su masu wannan fahimta cewa al-ittiham shine asali sai ka gansu matsorata rayuwar su ma ba su natsure ta ba saboda kowa kana kallon sa mugu to kaga baka da kwanciyar hankali amma idan kana kallon kowa ba mugu ba kaga za ka samu sulhu saboda kan mu'amalatu nas bil zahir kan mu'amalanci mutum a zahiri sai daukacin da mutum ya tashi daga zahiri ya koma wani zahiri daban to sai a bashi ainihin hukuncin da ya kamata wala nudaddiqu fil khafaya kada mutum ya ce kowane irin abu sai ka duba ka kai karshe in ka ce za ka kai karshe to za ka samu su abubuwa da za su fara ma da mu hankalinka zai tashi sai abu na uku misali akwai manyan malamai da aka taba yin su a duniya a zamanin su ba mutumin da baya kallon su da daraja da kima kai mujarrabin ma a ce ka je ka haɗu da su kun gaisa ma kai ma ka zama babban mutum a wannan karni da ya shude na farko daga ciki shi da Muhammad al-Tahir ibn Salih ibn Ashur al-Jazairi kai ba ibn Ashur bal Jazairi Muhammad al-Tahir ibn Salih al-Jazairi nabiyu Abdurrahman al-Kawakibi Abdurrahman al-Kawakibi na uku shi da Muhammad Abduhu Sheikh al-Azhar amma bayan da suka rasu abin da ya bayyana daga baya in an ce ka zo ka ci abinci da su ka sha madara da su ba za ka iya kai da kanka ma ba za ka iya Abdurrahman al-Kawakibi ya rasu a matashin sa yanzu ma yana da jikoki suna nan suna Faransa sun marubuta sosai a cikin farko rayuwar sa ya wafati bai ma kai 40 ko 40 to amma bayan tafiyar su abinda aka samu illan da suka yi wa addini abun yayyewa abun ba zai faru ba to irin wayannan kaga wanda bai sani ba yana ɗeban ilimin su wani ya ce za ki babban malami kaza ya ce kaza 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 to ba shi da tarihi sani da yana da tarihin sa ba zai kafa hujja da abun wannan ba wasu daga cikin su kuma an samu alheri ta irin su Muhammad Rashid Rida hadi ya rubuta tafsiri ya su abubuwa amma wannan ya zo ya tuba daga baya wa haka ta saboda kan al'amuran na rayuwa da addini suna da wuyan sha'ani sai an hada da taimakon Allah abu na uku shine tahdhir min an-nas alladhina yattahimuna al-muslimin wato wannan darasi na hudu yana mana gargadi daga mutanen da kullun aikin su shine tuhumar mutane su ba su yi wa addini komai ba su yi wa al'umma komai ba basu bada komai ba rayuwar su bata haskaka kowa ba amma sun iya tuhumar wani sun iya haska kan aibin wani da nakasan wani ba tare da kwararon hujjoji ba kullun suna tuhumar mutane bi anna amalahum riya sai suke ai mutane suna riya kawai wannan abu haramun ne ba mutumin da zaka yanke hukunci akan abin da yake cikin zuciyarsa gaba ɗaya riya ne dan kawai ɗan mintoci kaɗan kuka yi da mutum kuma kai kanka ma ba wanda ya wakilta ka kai wannan aikin saboda abin da yake zuciyar mutum sirri ne tsakanin mutum da Allah sai ayyukan mutum ne za su bayyana shi maganganun mutum da daddewa da gogayya da mutum za a gane cewa wannan mura'i ne da sauran abubuwa da ana amfani da su wajen ka gano ba wai haka kawai da kaga mutum ya yi abu kawai ai wanda riya ne ba dan Allah ba to kai ma wannan maganan da kai ma ba dan Allah ba kai ma riya ne kai da dan Allah ne da zaka yi kyakkyawan zato yace fal ba malu sami da yace fal ba'du idza kariha shakhsan wasu mutane dan sun kyamace wasu sai wani yazo yana yaban wayannan mutane da suka kyamace su bil amal as-salih cewa mutanen da suna amal as-salih suna kaza suna kaza suna kaza kada sai ce hadha mura'in yace ai wannan aikin da suka yi riya ne wa kazib da kuma kace kuma ba tare da ainihin hujjoji ko sanin tarihi ko gogayya mai karfi ko dai wani dalili mai karfi ba tare da wannan ba haka kawai sai ga mutum
wato ainihin yutalli'u al-ahkam sai ga mutun kawai yana fitar da hukunci hukunci kawai kamar yadda ake faɗa da cewa kafiri ne mushriki dan wuta irin wannan kalmomi da zaki ake faɗi ku zo ba yanzu ba sun sauka kanmu ba sun tarwatsa mu ba sun rage mana karfi sun rage mana kima sun rage mana kaifin magana sun rage mana hadin kai sun cusa kiyayya tsakanin duk wannan kalmomin mutun zai yi laifi sai wannan laifi sai Allah ya maida shi wannan sakamako a rayuwarsa abu kadan kafiri mushriki dan wuta aja aya kaza Allah kaza kaza wannan abu a wuce shi har yanzu wasu basu daina ba wannan bashi da wani amfani mu musulmi kofan mu shingen mu ta musulunci inda kullum biliyan ɗaya zasu musulunta za ta dauke su ba mu da bukatun sai mu fitar da wasu akwai wani mutum yana tsofan dan siyasa ne dan diplomasiya ne na Russia ana kiransa Vyacheslav wato Vyacheslav sunan shi Moscow ko wani abu amma Vyacheslav yana cewa jiyaje an hira da shi yana cewa ba al'umma da suke da yawa kamar musulmi wannan ya nuna Muhammad mutum ne mai hikima inji ba musulmi ba kafiri ne idan nan da ransa yace ba al'umma da kullun suna karuwa kamar mutanen Muhammad yace mata lokacin da shi yake yana ga mai yar jarida lokacin da shi yake matashi musulmai ɗan sai ka da me su ma a rasha ma wasu wurare yace yace yanzu ba inda babu a rasha gaba da yace har cikin al-Kremlin kansa ma akwai su yace saboda haka wannan al'umma da suke da adadi mai yawa mu rasha ba za mu rena su ba za mu ci gaba da mu'amala da su ko dan saboda yawan su ma za mu mu'amala da su to kaga Allah ya yi mana adadi mai yawa amma matsalolin da suke cikin mu na wanda ya kafirtar da wanda ya kafirtar da wanda waɗannan matsaloli sun taimaka wajen rage mana haiba idan duniya ma gaba daya idan kana yawan fadin wannan wane riya yake wane ba dan Allah yake ba kaza ne kada ba da irin wannan kunce kunce alama ce qawiyya jiddan akan ce kai munafiki ne wanda sai mene ce fa yakunu bi hadha alqawl da wannan kauli warithan lil munafiqin mutumin da ya zama magajin munafikai to idan dan Allah ba dan Allah ba kai ina ruwanka me yasa zaka shiga zuciyar mutum kai masa hukunci tsakaninka da Allah kuma baka da hujjoji baka da gogayya baka da komai haka kawai dan kiyayya ko dan wani abu ce ba dan Allah ake ba kai da kake dan Allah ina naka yake li'annal munafiqin hum saboda munafikai su ne kullun suna sukan masu aiki mai kyau aikin munafiki shi ne soki aiki mai kyau idan musulmai suka yi sadaka ba dan Allah suka yi idan musulmai sun yi iya kokarin su kamar da Allah ya ce alladina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi as-sadaqat walladina la yajiduna illa juhdahum da mutanen da ba su samu ba sai ka abu dan kadan dawa kadan suka ba annabi sun ce ya rasulullah ce maka da suke ai wannan dirya ne sadaka da suka yi ma riya ne kaza ma riya ne to baka san sirrin da yake tsakanin Allah da bayin sa saboda haka mai hatara da irin wannan lafaza mai hatara da irin wannan kar mu ba kanmu wannan tarbiyya abu na hudu la yajuzu ta'addi adh-dhahir alladhi yabdu 'an al-insan hatta wa in wujidat qara'inu tadullu 'ala khilafi dhahirihi la yajuzu ta'addi adh-dhahir bai dace ba ga musulmin da baka da hujja mai karfi baka da dalili mai karfi to karka tsallake zahirinsa zahirin da ya bayyana gare ka da shi zaka mu'amalance shi koda an samu qarina koda an samu dalili amma bai kai dalili na yanke ba amma an samu dalili alama qara'in shine alamomi wanda za su iya kai zuwa ga dalili wanda sai a harkan kotu ne sun fi amfani da idan ka samu qara'in wanda suke nuna sabanin zahirinsa misali kaga mutum ne yana tsaye a kofar hotel na aikin kasha a waje kuma ka ganshi da kamala da haiba da komai zai yi bako ne yazo gari bai san sharrin wani inda yake tsaye ba zai yi kuma mutumin nan wani abu ya dame shi ya fita a guje daga gidan shi
baya mata miji bai san ma me yake gaban sa ba bai san abin da ke kusa da shi ba zai yi yana jiran wani zai yi saboda rana zai yi saboda yayyafi zai yi kuma wani ya zalunce shi a wannan gidan zai yi hukuma ta kawo shi ta aje shi a wajen kar da mujarradin ganin mutum kusa da gidan giya ko kusa da gidan kaza ko kaza sai ka yanke kunci ai kaza ne ai mashayi ne ai ya gan shi ai kaza wuri kaza kaza da mujarradin jin jita-jita sai ka dauki wannan abu ya zama hujja to alama cewa akwai da'ful aql akwai raunin hankali tare da mutum kai kanka wata rana rayuwar za ta kai ka wani wuri da bai dace ba a ce an ganka wani abu na biyar wujubu shukrillahi ala ni'am wajibi ne mu gode wa Allah kan ni'imomin da ya bamu idan kana so Allah ya baka ka samu yawan biyan bukatunka duk lokacin da Allah ya baka ba komai kankantar sa ka fadi kai sujada ka yawaita alhamdulillah alhamdulillah dubu da dubu bi dubu ko nan ka jama ka zama mai yawan godiya ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum haka kuma da in shakartum la azidannakum sai ka yawaita wannan saboda Allah ya ce fa inda Allahi maghanimu kathira wannan ba sai lahira ba nan duniya akwai da yawa Allah zai baka abubuwa da yawa ya baka ingancin lafiya ya baka rayuwa mai tsawo ya baka arziki ya baka zuri'a ya baka kyakkyawan ambato ya sa kuma duk zirga-zirgar da zaka yi cikin nasara kuma ka dawo lafiya duk wannan abubuwa ya baka numfashi mai dadi kana shigar da shi kana fitar da shi ya baka farin ciki cikin gidanka duk lokacin da zaka je gidanka kana farin ciki wani idan zai je gidanka kaman zai je jahannama saboda gurbatan gidan to kaga duk wannan ni'imomi ne to amma suna samu da yawan godiya wata rana ka zauna ba ma wata rana ba kullum ma ka zauna kai tunani wai kai a duniya mai Allah ya baka a addini mai Allah ya baka ka zama ka tambaye kanka sai ka duba sai ka ga kafi dubban mutane ɗaruruwan mutane to haka zan amure Allah yana so a yawaita masa godiya wa fi hada yaqulu ash-sha'ir ash-sha'ir la ta idha kana shukriya ni'mat Allah ni'matan alayya lahu fi mithliha yajibu ash-shukru fa kayfa bulughu ash-shukri illa bi fadlihi wa in talat al-ayyam wa ittasala al-umr wa tabanda ke fada shi ne idha kana shukriya ni'mat Allah ni'matan alayya idan har ya kasance gode wa ni'mat da Allah ya bani ni'ima ce a gare ni ka gode wa Allah kan ni'iman da Allah ya baka wannan godiyar ita karan kanta ma ni'ima ce gare ka dan kafiri idan ya samu ba zai gode wa Allah ba in ba ya gode ma Allah ba zai karba ba yace fi mithliha yajibu ash-shukru a irin wannan ni'ima wajibi ne in gode wa Allah wajibi ne mu gode yanzu misali a yadda muke zaune anan zamu iya lissafa wasu ni'imomi ba ni'ima guda ba da Allah ya yi na farko muna da lafiya shi yasa muka zo nan na biyu Allah ya ba mu tawfiki min zo nan na uku muna sauraron littafin Allah zaman da muke ciki muna samun lada gashi kuma muna cikin azumi haka kuma daga cikin ni'imomin da Allah ya mana muna kyauta zato zamu koma gidajen mu lafiya kuma zamu tashi da lada da yardan Allah kaga duk wannan nawa kenan gashi kuma muna magana Allah bai hana mu magana ba Allah ya ga dama ka zo masallaci ba za ka yi magana ba ka je kasuwa ba za ka yi magana ba to kaga duk wannan ni'imomi gashi kuma kowa yana jin dadin rayuwarsa da baka jin dadin rayuwarka da ba za ka iya sauraron karatu ba saboda ka wannan kaga ni'imomi tara zai yi mafiye da haka ma ta kaga abinki kuma har son Allah ya karbi a zuciyarka har ka zo domin sauraron littafin Allah wani abu saboda ka lahu fi mithliha yajibu ash-shukr godiya ta zama tilas idan har wannan godiya ce gare ka ka gode wa Allah to fa kaifa bulughu ash-shukr illa bi fadlihi ya kuma ni'ima da ta kasance ba za a kai ga godiya ga Allah ba sai da falalan Allah godiyar kanta ma ba za ka iya yin ta idan ka kalli Qur'ani dukkan annaba ba wanda bai gode wa Allah ka duba da dukkan annaba sai ka ga kissa tana tafiya sai cikin kissa sai ga ya gode wa Allah ya sallama wa Allah ya gode masa to Allah yana so ka yawaita godiya alhamdulillah a yau
shi yasa idan mutum ba lafiya malamai sun ce sunna ce mustahabbiya yayi wata fadin alhamdulillah alhamdulillah nahnu bi khair alhamdulillah ba da usaimin da rashin lafiya ina cikin tsananin rashin lafiya amma an tambaye shi ya jiki ya ce nahnu bi khair alhamdulillah yace kuma zai je ya bada karatu an ce a kai yace sai ya mai je bada karatu ina cikin ambulance amma kana bada karatu a cikin garin ga mota an sai da ita ina bada karatu a cikin mota kuma na sa shi cikin garin da duba himma da wannan in kana yawan godiya ga Allah na shadin kama da da zauna kai wanda suke ga muku ayi istighfari kafa uku a wace wannan suna cutan ku ne ka zauna kai istighfari dubbai miliyoyi in zaka yi istighfari ayi shi miliyoyi samma ciki irin wannan wata da bayan wata da kafin wannan duka alakanka da Allah karka bari wani ya bata shi idan abin duniya ne ba za mu yadda cewa dan ba mu a ce ga dala mai yawa a ce ka dauki uku kwara uku kawai a ciki ka zaka yi da wannan amma roƙon Allah godiya ga Allah shi ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran katira yace fa kaifa bulughu shukri illa bi fadlihi ya kuma ni'ima ta kaiwa zuwa ga godiya gare shi wannan ni'ima ba ta samuwa sai da falalan Allah in Allah ga dama sai ya hana mutum amma Allah ya ga dama sai cikin dubban bayan sa kuma ya baka ni'imomi masu yawa yace wa in talatil ayyam ko da ainihin kwanaki sun yawa yawan kwanaki kar ya maida ni'imar godewa Allah madaukaki akan ni'imomin da Allah ya baka kada yawan kwanaki su maida ita mara kima a wajenka wato daga cikin abin da aka sani shi ne akwai abin da ake kira at-taqadum dadewan abu ka dade ka san shi ka dade kana yi sai maida shi bashi da kima zuciyanka to karka yi ya zama kullun kana ganin shi sabo kuma kullun kana istifada واتصل الامر ودا رايوا تاي cigaba da ittisali ana ta samu shekaru 100 da wani abu duk karka damu da wannan kai dai kai ga cigaba da ambaton Allah karka galli a ce ka dade kana yi ai kaza kana yi ya kamata a ce a cigaba da yi Allah madaukaki yana son bawa mai roƙon sa mai godiya gare shi in ya baka abu kadan ma ka gode masa in muka kalli wanda muka tashi tare da su wani ba wai amfanar da mutane ba kai wani ma bai amfanar da kanshi ba wani bai ma tsira daga sharrin kanshi mutumin da zai dau makami ya je ya kashe mutane wannan ya tsira da sharrin kansa to abubuwa suna nan daiwa insha Allah ta'ala saboda lokaci kuma mun zo karshen aya ta 94 ya ayyuhal ladina amanu idan Allah kai mun darasin gobe zamu tashi daga la yastawil qa'iduna min almu'minina ghayru ulil dharari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim zuwa karshe insha Allah ita ma wannan aya zamu ji ainihin al'amura da suka shafi rayuwar mu sosai kuma zamu ji abubuwa da za su karfafa mu akan yadda zamu samu nasara wajen Allah madaukaki babban nasara kuma kamar da ya gabata abu biyu ne abinda muke so na duniya da lahira mu samu abinda kuma ba mu so muna so ro duniya da lahira mu tsira bukatun mu na duniya da lahira duk za mu samu insha Allah amma ta hanyar irshadi na Qur'ani haka Allah madaukaki ya samu dace abinda na fadi daidai shi ne ga farkon karatu zuwa yanzu Allah madaukaki ya ba mu dadin sa Qur'an da dai Allah shi ya fi mana gaba da ina kuma roƙon Allah madaukaki ya karbi ibadin mu gaba da iyayenmu da suka gabata suka riga mu gidan lahira da malamanmu da suka karantar da mu duk muna roƙon Allah madaukaki ya ji kansu ya gafarta musu Allah madaukaki ya kyauta da makwancin su iyayenmu da suke rayi muna roƙon Allah madaukaki ya albarkaci rayuwarsu kara musu lafiya kara musu nasara kara musu istiqama kuma Allah madaukaki ya tasdidin khutahu insha Allah duk wanda yake da bukata a cikin mu to muna roƙon Allah madaukaki ya biya masa bukatunsa duk mutumin da yake da wani abu yake damun sa a rayuwarsa da mu ba mu sani ba to Allah ya sani ya Allah muna tawassuli da sunayenka da sifofinka ya Allah waɗannan bayanka ne ya Allah cikin wannan lokaci na alfarma da ka umurce mu mu roƙe ka to ya Allah gashi mun roƙe ka muna kuma tawassuli da sunayenka da sifofinka wa man yadda da ajizanci irin namu ya Allah ka biya musu bukatunsu ya Allah ka biya musu bukatunsu albarkan sunayenka
barka sifofinka insha Allah. Allah madaukaki yayi mana wato kyakkyawan sakamako da duk abin da duk wani wasin da zamu insha Allah. Kuma gashi an shiga cikin sha'anin tahajjud. To mutane su zo tahajjud domin asali dai domin samu biyan bukata wajen Allah, samu biyan bukata ta lahira. Ita ce farko. Kar mutum ya zo ne niyyar biyan bukata ta duniya. Kina neman kaza ina neman kaza duk yana da cewa ba cewa ba amma asali ka gabatar da lahira akan duniya sai ka ga nan da nan Allah ya taimake ka zai baka nasarori da zaka koma da su kuma Allah ya samu dace da Lailatul Qadr insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.